Transfer hanya wajen uku ne ake yin shi, za mu bi shi one by one, kowanne za mu yi bayani a kai. Yanzu idan kana da babban waya Android, kana application na kowane layi ma kake amfani da shi, za ka yi transfer ta ciki, ya fi sauƙi. Amma ga wanda yake da keypad ma duka za mu gwada yadda za ka yi. So idan ka zo ka shiga cikin application, zai kawo maka wannan fuskar na My Airtel app. Idan ya kawo maka wannan fuskar, daga nan za ga amount ɗinka na ATMs, daga nan kuma ga data balance da dai sauransu. So a wannan ƙasan amount na ATMs ɗin, ga wani gurin da aka rubuta Meet You Share ATMs, shi za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa zai kawo maka nan cewa ka sa recipient name or number, ka sa number kawai wanda kake so ka tura mishi wannan katin, sai ka taɓa kai kamar haka, sai ka rubuta number wanda kake so ka tura wa wannan katin kamar haka. Yanzu mu ɗauka cewa wannan number nake so in tura wa kati. Idan ya kawo number, gashi ya bani automatically sunan mai wannan layin, asalin sunan da ya register layin da shi. Ko da baka san sunan ba, idan dai har ka sa number, kamfanin Airtel za su rubuta maka sunan mai wannan layin. Ko sai ka taɓa next ɗin nan kamar haka. So idan ka taɓa next ɗin nan zai tambaye ka amount, kamar nawa kake so ka tura masa, sai ka zaɓa. Yanzu bari mu gwada da naira 100 kamar haka. So kana sa 100 nan zai nuno maka cewa ka sa pin ɗinka wadda kake transfer da shi. Idan dai baka canja ba, default transfer pin da yake zuwa da shi na Airtel yana zuwa da 1234 ne. So kasancewa mu mun canza, sai mu saka wanda muka sa, gashi kamar haka. Gashi kamar yadda kuke gani, yanzu haka mun tura kati ma wannan layin, gashi kamar yadda kuke gani a nan ya gwada mana transaction successful. Ga suna da number wadda na tura masa wannan katin, ga amount wanda na tura mishi, sannan kuma ga number waya na sender ni wadda na tura, ga kuma transaction ID reference. In case ko za a samu wani matsala, ga reference number ka transaction ID za ka yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. To wannan shine hanyar da za ka yi transfer na ATMs a cikin application na My Airtel app. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, pin ɗin yana zuwa default ne. Za mu gwada muku yadda za ku canza pin ɗin idan kana son canzawa, kasancewa kowa ya san pin ɗin transfer na Airtel yana zuwa a 1234. So kaga kenan wani haka kawai ma zai iya ɗaukan wayarka ya yi transfer ATMs zuwa layin shi idan dai har baka canza pin ɗinka ba. Za mu gwada yadda za ka canza pin ɗin ba tare da wani wahala ba. Ga masu amfani da wayar keypad ko kuma baka da data da zaka shiga cikin My Airtel app, zaka iya transfer da USSD code kamar yadda zamu yi yanzu. In ka zo ka shiga call dialer, sai ka danna wannan nambobin, ka sa *432#. In ya shige ya kawo maka wannan fuskar, sai ka zaɓi number 1 Airtel to Airtel. Zai wuce tambaye ka number wadda kake so ka tura mishi ATMs, sai mu zaɓa kamar haka, kamar yadda dai muka yi a can. So in ka sa zai tambaye ka amount nawa kake so ka tura, shi ma bari mu gwada 100. Daga ƙarshe zai tambaye ka pin ɗinka na transfer. Mun faɗa gashi kamar yadda suke faɗa nan, please enter pin, default pin is 1234. Default yana nufin asalin wanda layi yake zuwa da shi. So in ka canja kai ka sani, in baka canja ba ka sani. Za mu gwada yadda za ka canja in baka san yadda za ka canja ba. So sai ka sa pin ɗinka wadda ka san kana amfani da shi. To gashi kamar yadda kuke gani, naira 100 da muka tura ma wannan layin shi ma ya tafi kamar yadda kuke gani ya shigo a nan. Shine hanyar da za ka bi kai transfer. Sai yadda za ka canza pin ɗinka na transfer, kamar yadda muka faɗa yana zuwa a 1234 ne. So za ka zo ka shiga cikin wurin da za ka rubuta message. In ka shigo nan wurin message ɗin, sai ka zaɓi wannan start chat ɗin. Za ka tura saƙon ne ma wannan code ɗin kamar haka 432. Dama shine code na transfer. In ka taɓa kanshi kamar haka, so sai ka rubuta pin da capital letter kamar haka, manyan baƙi kenan. Sai ka ɗan ba da gap, sai ka rubuta, misali layin ka sabo ne baka taɓa canza pin ɗin ba, za ka sa 1234 default pin ɗin kenan. Sai ka ba da gap shi ma, sai ka rubuta pin ɗin da kake so a sauya maka, shine kamar haka. Misali sai mu sa haka. So sai ka tura musu. Bayan ka tura,
ba da jimawa ba za su turo ma sako cewa sun canza wannan pin ɗin. To za ka iya kuma ka canja ta nan, in ka shiga gurin call dialer sai ka danna *432#, shi ma sai ka danna kira kamar haka. In ka danna kira ya kawo maka wannan wurin, sai ka zaɓi number 3 pin management ɗin nan, sai ka selecting number 3, ga gurin da ya ce change pin, ga kuma forgot pin. In ka taɓa sa pin ɗin ka manta, shine za ka zaɓi wannan forgot pin. In kuma kana so ka canza ne kawai sai ka zaɓi number 1 kamar haka. So gashi ya ce ka sa current pin, ma'ana pin ɗin da yake a kai yanzu. So idan baka taɓa canzawa ba, mun faɗa cewa yana zuwa da 1 2 3 4 ne, za ka sa shi kamar haka. In ka sa 1 2 3 4 sai ce ka sa new pin. Yanzu misali sai mu sa wannan shine new pin ɗinmu, sai ce confirm new pin. Za ka ƙara sa pin ɗin da ka sa sabo wanda kake so ɗin, sai ka ƙara sa shi kamar haka. Kana turawa ba da jimawa ba, kasancewa mu ba daidai muka sa ba, ko mun yi ne don misali, ba wai so muke mu canza pin ɗin ba, shine suka ga ya gwado was incorrect. So wannan shine hanyar da zaka canja pin da kuma yadda zaka tura ATMs a layinka na Airtel.